Wato da sirri dalilin da yasa gana kira ka. Allah ya bamu baiwa wanda zamu dinga samun kuɗi da ita ta hanya mafi sauki ba tare da mun sha wahala ba amma kuma mun tsaya muna yin wasa. Ban fahimci me kake nufi ba, ya kamata ka yi min bayani yadda zan fahimci me kake nufi da wannan bayani na kalli ko in ce kalamai da kake nufi. Wato ina nufin baiwar da Allah ya yi mana na kama da juna. Bai kamata a ce mun bar wannan abin ya tafi a banza ba, ya kamata a ce mu dinga yin hikimomi da shi wurin samun ƴan kuɗaɗe. Shi ne ko abin da nake ganin ya kamata. Ni fa har yanzu ban fahimci me kake nufi ba. Tun ɗazun kana ta cewa kuɗi kuɗi kuɗi, kana magana mai yanda za mu yi mai amfani da baiwa mu samu kuɗi. To amma ni har yanzu baka faɗa min ta ina kuɗaɗen za su shigo su zo iya zuwa garin ba, sai ka mun bayani in ji ko. Abin da nake nufin za mu dinga yi shi ne damfara. Damfara? To yanzu dai za ki iya rage nan ko ni hakan, ko kuma mu ƙarar da raguwar rayuwarmu a gidan maza ba tare da mun fiye na komai mai amfani ba a rayuwarmu. Wannan nake cewa na barka lafiya.